wanda ke saka kai kadai kake Allah. Kai ka ba mu lafiya ka azama kan hanya wacce ba ta da wani illa. Amma me yasa muke haka mu dinga tare laifuka mun manta da mai maka wanda ya zo da hailala. Tunatarwa da ke muku kar da mu kai ga shiga uku dan mun zo ga gargarar da numfashin mu zai tsaya. Kanana nake gani da idona fama ake har yanzu. Wai yaushe daɗi zai zo a hannuwa mu ga wazo jira muke tun ɗazo. To da ni da kai mu haɗa kai akwai wuya sannan mu kai na baya sai alfahar amma fa sai mun gurzo. Maman maza ta ji daɗi baban maza ya ji daɗi kannan maza su ji daɗi ‘ya'yanmu ‘yan Najeriya. Allah gyara, Allah gyara, Allah gyara, Allah gyara. Abubuwa na faruwa sace-sace yayo yawa ba wani aikin yi ba. Ana ta kashe mazaje ana ta kona gidaje arewa ta zan fanko da wane za ku yi takama da mata ayo musu fyaɗe abubuwan ga su buɗe ba sa tsoron rambana wannan abin da me yayi kama ina mu ai hattara saukin nan da muke jira ko kwanna mu kai bara wurin Allah baki daya. Allah gyara, Allah gyara, Allah gyara, Allah gyara. Allah gyara.